kada ta Allah ta fuskar al-mulk mulki abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa duk mulkin sa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir lillahi kaga mulku samawati wal ard mulkin sama da kasa duk nashi da abin da ke cikin su subhanahu wa ta'ala an gane ko duk wani wanda ba Allah baya mallakar komai a cikin kasa tare da Allah shi yasa aya da ke cikin sura saba ta fi tabbatar da mulki ga ubangiji domin ta yi tanawulin nau'ika na bangarori daban-daban na mulki duk su tabbatar ma Allah su kuma ta kore yiwuwar wani ya tarayya da shi a ciki ita ce faɗin Allah ta'ala kullu dawul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير ولدوا الذين زعمتم من دون الله كراو وأن كريا cewa su ababen bauta ne banda Allah ku kirawo su a tambaye su aji in ma kun kirawo su in ma sun zo farko dai la yamliku na misqala zarratin fis samawati wala fil ard ba su da ikon mallakar kwayar zarra a sama ko a kasa domin abin da ke cikin sama ko na kasa duk mulkin waye wanda ba Allah baya mallakar kwayar zarra zarra ko ita ce mafi kankantar abu a duniya to wannan abin ba mai mallakar sa a sama ko kasa istiqlalan ta hanyar ya ce wannan mulki na ne ni kadai baya mallakar sa wa ma lahum fihi ma min shirk ko ba sa tarayya da Allah wajen mallakar kwayar zarra jumlar farko su mallake ta ita kadai ba tare da Allah ya shiga ciki ba jumla ta biyu a ce kamfani suka yi su da Allah suka mallaki mai kwayar zarra musharaka kina wa ma lahum fihi ma min shirk abu na uku wa ma lahu minhum min zahir cikin su ba wanda ya taimaka Allah dan ya mallaki kwayar zarra ballantana abin da ya fi ta girma shi kadai samar da kayansa to tunda an kore ka mallaki abu kai kadai an kore ka mallake shi ta fuskar mai tarayya kai da wani an kore ya zanto kana ta cewa akai in ka taimaka mai shi ya mallaka ka zanto kana ta cewa akai yanzu babu abin da ya rage kuma sai ka ce ina da fada a wurinsa don haka nima tunda ina da fada a wurinsa na iya bakan kirje in yi kyauta da abin da yake nashi ne ko da bai sani ba dan matsayi na a wurinsa wanda wannan shi ake kira da suna ceto shi ma sai Allah ya kore shi amma ya tabbatar da shi an sami wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azna abin da ya rage shine kace ceto ni dan fadar Allah dama mallakar kana da mallaka baka da kun yi tare kada Allah baka da wannan ka ce Allah ya mallaka baka da wannan yanzu kawai ragewa yake ce kai dan fada ne a wajen Allah ko ka ce wani dan fada ne a wajen Allah dan gaban goshi ne a gaban Allah zai ya dauka ya bayar da aljanna ko Allah ya so ko bai so ba to wannan shine ceto shine sai Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la shaitan baya amfani sai Allah ya yi izini kafin ya yi izini wani bai sai baki da zai ce a ceci wani a ceci wani a ceci wani ba wanda ya sai wani ba ma wanda ya sai magana ina fata mun fahimta yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna mala'iku ma kuke ne ga ar-ruhu mala'ika jibril ga sauran mala'iku amma la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman daidai yake da wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la to wanda aka yi masa izinin duk abin da ya ga dama zai faɗa wa qala sawaba in zai faɗi magana sai faɗi daidai wanda ba ku na faɗa ciki ba zai ceto wanda ya mutu na shirka ba dan ba za a karba ba na fata kun bayyana wato kenan tauhidin rububiyya shine kadaita Allah ta fuskar me halitta kadaita shi ta fuskar me mulki kadaita shi ta fuskar me at-tadbir gudanarwa to yanzu maganar mulki ne muke mun tabbatar ta hanyar ayoyi da muka kawo cewa ba mai mallakar komai a sama da kasa saiwa to amma a wani lokaci sai mu ga ayoyin Qur'ani sun tabbatarwa da wani mulki wanda Allah an gane ku وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن كما الله يتبتد بنفسه وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي
to Allah ne ya tabbatar da ayar illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin da Allah ya tabbatar daman su ya mallaka bayan ko ya ce ba mai mallakar komai sama da kasa sai shi amma sai ce aw ma malakat aymanuhum aw ma malaktum mafatihahu sai kuna iya mallaka aw sadiqikum to shine sun suka ce shi mulki iri biyu ne hunaka mulkun kamil hunaka mulkun qasir mulkun kamil shine mulkin Allah domin Allah lahu kamil tasarruf fi mulki yana da cikakken tasarrufi cikin mulkinsa amma mulkun qasir shine mulki na halittu mulki irin na sarkin garin nan ko na sarkin garin su ko na sarkin garin ku ko na sarkin garin mu ko na ko ina ko na dukkan wani mai mulki qasir ne takaitacce ne saboda me ba haife shi da shi ba ya samu kuma a iya kwacewa na Allah haka yake sannan yana mallakar wani iyaka ne na ƙasa kadai Allah kuma akwai inda aka masa iyaka sannan a cikin kasar akwai makiyansa da masoyansa ba yadda ya iya da su ko ya so ya ɗauki mataki a kansu ba zai iya ba Allah kuma haka ne yanzu masu mulkin da muke karkashin ikon su inda suna da mulki kamil da yanzu muna nan Allah rusa amma tun da ba su da mulki kamil sai mai kasir aro wucin gadi ne wucin gadi kowa zaɓe ta son hankalinsa a tashi zai koma ko bai zai koma wata zarce ko za ta goce ba sani ba ko ta zarce ko ta goce wallahu a'lam to wannan kaga mulki ne qasir ba mulki ne kamil ba to ashe dukkan wani mulki da za a jingina wa wani cikin qur'ani ko hadisi ta hanyar wanda suka wuce da babun nan baya tabbatar da wannan mulkin ga wani baya nuna sanya ma Allah kishiya a cikin mulkinsa ko domin shi na Allah din cikakke ne na wannan dan adam din ba tawayayye ne da mil jiddan sai at-tadbir shine sarrafa kawo dare kawo rana talautarwa azurtawa bayar da haihuwa hanawa ga wanda ya ga dama kawo sanyin hunturu kawo damuna ba da albarkar noma da sauransu ɗaukaka wani kaskantar da wani duk wani menene tadabbir yudabbiru al-amr subhanahu wa ta'ala to waɗannan bangarori guda uku su suka haɗu suka yi tauhidin rububiyya ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir duk gaba ɗaya wannan yana cin gashin mai tauhidin rububiyya